Husna ‘yar auta, Husna ‘yar auta, Husna ‘yar auta, Husna ‘yar auta, Husna, Husna ‘yar auta, ‘yar auta, ‘yar auta. Inna lillahi wa inna ilaihi. Baiwa Allah, ya na ganki haka a zaune haka ba kowa a gurinki. Kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. Lafiya? Saki jikinki, ya hakuri. Kwantar da hankalinki. Lafiya na ganki ana? Baba, ba lafiya ba, babban matsala ce. Wace irin matsala? Ni ba ɗan Najeriya ba ce. To? Babana ne ɗan Najeriya. To, kuma na zo Najeriya wurinsa ne, kuma gashi adireshin yana cikin wayata, kuma ban taɓa zuwa ba. To ki kira su a wayan mana. Ai a hanyar mu ta zuwa muka haɗu da ƴan fashi suka kwashe mana ko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka kwace gaba ɗaya? To da Allah ya haƙuri. Za ki iya zama a gidana zuwa gobe da safe? Kanin a cigiya? Amma fa ki ɗayanta Allah ɗaya ne. Insha Allahu ba zan cutar da ke ba. To baba ya zan yi in ban bi ka ba ina zan je zan bi ka ko da za ka cutar da ni. Ai ba ma cutarwa, ba ma cutarwa. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka to take mu tafi. Baba na gode. Wai sai ka kira a dinga wani turancin banza. Ha ba. Yata nake nema kun ji ba wai wani abin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai me yake faruwa ne? Yarinyar nan waya a kashe kuma ni ta kira ta ce mun ta je Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una to. Yarin kira Hajiya Talatu in ji ko Allah ya sa ta karasa, Allah ka raba mu da aikin da na sani. Wallahi da na san guduwa za ta yi da ban bata wallahi tallahi nambar matan nan ta ajiye a waya ba wallahi. Ai wanda ma yasa rina ta gudu Allah ya isa domin su suka dinga ce mata shegiya Allah ya isa. Wannan bala'i ai sai kai hawan ruwa ba ma hawan jini ba. Yawwa Hajiya Talatu. Ina gajiya? Ina gajiya? Wallahi kin ga tun safe nake kiran yarinya na wayan nan ta ki shiga wallahi kwata-kwata. Ikon Allah. Wallahi ta kira ni ɗazun ta ce ga ta nan towa kuma har yanzu bata ƙaraso ba. Na ji sanyi. Kin ji muryarta ita ce kuma Hajiya Talatu dan Allah? Allah na gode maka har na ji daɗi a raina. Do Allah ya karɓi addu'a mu dama mun baza ana ta mana addu'o'i. Ba matsala idan ta ƙaraso Allah da zan miki magana zan miki waya. To zan ƙara gwada an jima insha Allah Allah dai isa a dace Allah na gode maka. Kai la ilaha illallah. Zan kuma wannan ƙasa da ba. Kai, Husna kenan. Wayan ma an kira ba ta shiga? Da ke na mata uzuri mai bi ta gaji ne. An ji ba na je gidan mamansu. Kai, ha me ke damun wayanta ne tun ɗaza a kashe. Husna, hanya ba ko mazan je in samu ba in ji ko sun yi wa ita da ita. To, Jummai kin ji dai labarin wannan yari. Saboda haka me kika gani za a yi? A'a malam, ka bata anan duk wani taimakon da zai yi mata anan. Zan je da ita gurin sarkin tasha domin a taimaka mata. Ina fata za ki zauna da mu ko? Eh baba, ya zan yi in ban zauna da ku ba wurin wa zan je in Allah miki albarka. Alhamdulillah. Allah miki albarka. Duk wanda ya tambaye ki yace ke ƴata ce ki ce ƴata ce. Kar ki sake ki ce ba ƴata bace. Kin ji na gaya miki? Allah miki albarka. Allah miki albarka. Zan tashi ni in je wajen. Kin ji ko? Ba kya jin yunwa dai ko? Ba matsala? Yawa. To a da lafiya. Yawa.
sai ka dawo. To umma kin kira ita Hajiya Talatin da kika ba Husna adres ɗinta? Ahmad, ina tashi daga bacci. Hajiya Talata na fara kira. Na tambaye ta. Ta ce min yarinyar na bata je ba. Wannan yarinyar jikina yana bani akwai matsala. Kuma ka san me fa damuna? Ita abinda isa ta tafi ba sani na saboda ana sheganta ta ana ce mata shegiya kaga wannan kalmar wallahi ita ta hassala ta tafi na ce ta jira mu tafi na riga na bata address din na ce ta ajiye za mu tafi sai tashi ne ban ga yarinya ba Kuma yanzu duk wayannan abubuwan duk abin da ya zafi maganin sa Allah kawai mu ci gaba da yi mata addu'a insha Allah tana hannun nagari addu'a yi miki yan uwaye suke abokan arziki suke yanzu abin da za a yi shine barin jin ɗauko hijabi na mu je gurin malam Marwa taya mu da addu'a Allah zai sa yana Allah ya bayyana ta ya ubangiji Allah na roƙe ka Allah ka bayyana min yata Allah ka sa tana cikin nutsuwa ya ubangiji Allah ka tsare ta a duk inda take ya ubangiji Allah Hajjamir nawa abokina Aliyu kai Allah ya ban mun kai Aliyu bari an baka wani labari ai wata budurwa ne yau dalleliya na gaya ma ai yadda ka san ashwariya ta India ka dai san ashwariya ta India tun da gashi kana sai da kasusunan Indiyawa yawwa to abin da ya faru kenan amma yanzu zuwa ne ka taimaka min ka rufa min asiri yadda Allah ya rufa maka karanta min saifa 50 in kai kudi a ai mana bai kudi da yarinyar nan ba 50 fa kace Aliyu to kwa ƙara ne a'a to kai wai ma dai ka taba ji inda aka kai kudin aure da kudin ranci ku daga darakta aure mana haba Aliyu kuma fa kai magana fa ana to amma wai kai ya maganar Husna ma kake kawo mun maganar wata ko ita ka hakura ne Husna ko mana ai ba za ku hakura da yarinyar nan ba amma ita ai an ce yanzu babu labarinta kai fa ka ce mun fata tafi Najeriya to ita ma ta je ta dawo ina target mata hudu fa aka ce fa mu aura fa ku ka manta ne ina sa annabi ya alfari da ni ma yi idan ta dawo ita ma ina target Aliyu kai ka san ba zan bari kai na kulle ba Allah ya ban mun kai Husna yar autan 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 yar autan yar autan yar autan yar autan rayuwa yar hakuri ce duka halin da ka tsinci kanka ka haƙuri shi so ba illa bane ba duniya ba gidan zama bane ba komai yayi faruwa ƙarshen sa za ya zo